ba laifi in kana mu'amala da Kirista sai ka tura mishi cewa mun ji ranan nan tana da daraja da girma a wurinku, domin rana ce wanda aka haifi Jesus Christ, Son of Mary. Kuma muna taya ku murna da an haifi Jesus, Son of Mary. Amma musulmai wurinsu Allah lam yalid wa lam yulad. Ka haɗa me? Abu biyu. Domin muna zaune da su, kun gane? Muna zaune da su. Kai wa'azi, su ma in suna da wa'azi suna bubuga muna. So lokacin ka musu wa'azi ne. Ko ba ku murna an haifi Isa? Alhamdulillah. Muna haife shi domin annabi ne cikin annabawan Allah. Kuma kun ce yau ne aka haife shi ko? Muna murna an haife shi. Amma me? Dan Maryam. Wanda kake alaka da shi. Saboda ka mishi me? Saboda ka Kirsimeti ba ta tafi a banza ba. Ka yi da'awa.